Fitaccen furodusan shirya fina-finan Hausa na masana'antar Kannywood, wato Abubakar Bashir Mai Shadda, zai angwance da amaryarsa Hassana Muhammad Yusha'u. A baya dai ana ta cece-kuce a kan batun auren na Abubakar Bashir Mai Shadda da Hassana, batun da ke ɗaukar hankalin al'umma a yanzu haka. Masu kallonmu Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Taskar Hausa 24. Idan wannan shine kasancewarka na farko a cikin wannan tasha, to ka daure ka danna mana subscribing sannan ka danna ƙararrawa. Ta haka ne za ka samu jerin shirinmu da muke gabatarwa a wannan tasha. A safiyar yau ne muka samu katin gayyatar ɗaurin auren Abubakar Bashir Mai Shadda, wanda Sarki Ali Nuhu ya gabatar da shi a handle ɗinsa na Instagram. Sarki Ali Nuhu ya wallafa katin gayyatar ɗaurin auren Bashir Mai Shadda, wanda za a yi shi a ranar 13 ga wannan wata da muke ciki, wato kwanaki 11 masu zuwa kenan. A makon da ya gabata ne dai ake ta zancen auren Abubakar Bashir Mai Shadda, wanda wasu suke ganin cewa ya fasa auren Hassana Muhammad. To ko wannan dalilin ne ma dai ya sa aka fitar da wannan aibi cikin gaggawa? To ga dai abin da Sarki Ali Nuhu ya wallafa a handle ɗinsa na Instagram.